Idan ana maganar tekun da tafi kowace teku yawa a duniya, to fa kowane teku a duniya sai dai ya biyo bayan Pacific Ocean. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Nura Ma'azzam Bichi. Kuma a yau bidiyon mu zai mai da hankali akan tekun da yafi kowanne girma a duniya. Amma kafin mu shiga bidiyon, danna alamar subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin a samu damar sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Tekun Pacific Ocean shine tekun da yafi kowane teku yawa a duniya. Tekun Pacific na ɗauke da kaso 45 a cikin 100 na tekun da ke faɗin duniya. Har ila yau shine teku mafi zurfi a duniya tare da matsakaicin zurfi mita 4,200. Yana gangarowa zuwa zurfin mitoci 10,920. Matsakaicin faɗi daga gabas da yamma shine kilomita 19,300, wanda ya kai kusan rabin duniya. Kilomita 15,500 daga arewa zuwa kudu. A lokacin sanyi, rabin arewacin yankin Pacific na fama da iska mai ƙarfi fiye da kilomita 55 a cikin sa'a guda. Yawanci iskar na busawa daga yamma. Waɗannan iskoki na iya haifar da ɗorewar tekun sama da mitoci 5 zuwa arewacin Amurka da yammacin gaɓar tekun Hawaii. Tekun Atlantika shine teku da yake biyo bayan Pacific Ocean a matsayin teku wanda ya fi kowane teku girma a duniya. Sannan sai tekun India da kuma tekun Arctic. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin ganin abin da za mu zo muku da shi. Kada ku manta ku danna alamar subscribe. Mun gode.